To fa, babbar magana. A yanzu haka dai Malam ya fito ya yi magana dangane da sabon auren fitaccen jarumi Adam E. Zango da ya yi a ƙasar Nijar, inda a taƙaice za mu iya ce muku social media ta fara cece-kuce inda wasu masoyan jarumi Adam E. Zango suna ganin cewa kamar Adam E. Zango maganar da wasu suke faɗa a kansa ba wai maƙiyansa ne ba, gaskiya suke faɗa a kan cewar ya fiye auri saki kamar ma saboda ya ga yana da kuɗi ne yake yawan auren mata kuma yana sakin su, inda yanzu haka tabbas Malam ya yi jan kunne zuwa ga fitaccen jarumin Kannywood wato kuma Adam E. Zango ɗin akan yawan sakin aure da kuma illolinsa da kuma abin da yake haifarwa a rayuwar mutum. Domin a takaice za mu iya ce muku wasu suna ganin cewa kaddara ce, wasu kuma suna ganin cewa Adam E. Zango fa yana sane har ya yi auren mata ɗai har guda 7 har wacce ya aura wannan ita ce ta 8. Amma mai sauraro gyara zama ka biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo namu da muke tafe da shi a yanzu haka domin mu sa maka cikakken wannan bidiyo ku saurara. Amma kafin nan za mu so idan har wannan shine farkon fara halartar ku wannan tasha mai albarka, za mu so da ku dangwala mana alamar subscribing sannan kuma alamar ƙararrawar sanarwa, domin hakan ne zai dinga ba ku damar samun bidiyoyin mu waɗanda za mu dinga kawo muku a koda yaushe. Sannan kuma ku yi mana like a ƙasan bidiyon namu, sannan kuma ku yi mana comment. A yanzu haka dai ku tsaya ku saurari wani tsokaci da wannan bana'an ɗin yayi, wato wani jarumin Kannywood wanda yake yawan fitowa yana faɗar gaskiya akan 'yar masana'antar Kannywood ɗin. Amma yanzu haka ku fara sauraron wannan jawabin nasa. Adamu Zango har yanzu dai al'amarin family issue ɗinka har yanzu dole sai ya shigo social media kenan. Yanzu Adamu Zango baya da za ka yi rayuwa ba tare da 'yan media ko kuma a'a duniya ta san wani abu naka na personal rayuwarka ba kenan. Wallahi na rantse da Allah, ni a tunanina na zaci Adamu Zango yanzu in ma zai ƙara aure ko da zai ƙara aure to ba za a taɓa ma sanin, kamera ma ba za ta ma zo gurin ba za ma a san wani abu nashi na sirri na family issue ba. Alhamdulillah, jiya Juma'a Adam E. Zango ya zama sabon ango jama'a. Kamar yadda nake gaya muku, jiya Juma'a an ɗaura auren jarumi Adam E. Zango, wanda yanzu aka E. Zango ango ne yau. So muna mika sakon godiya, amma ku ji daga bakin shi. Yau ka zama ni ango. A bidiyo na ke yau ka zama ni ango. Makin yan na'u sun zo su cikin su wannan karan in Allah ya so. Insha Allah rabbi. Ban taba aure da rabu da mace ba. Insha Allah rabbi. An yi an gama. Yan na'u yanzu suna jin labari za su ce kwana nawa za ta yi. Ko me za su faɗa. Yau ne ka zama ango na. Thank you. To, kamar yadda kuka ji daga bakin sabon ango. J-Town, me yasa kana da matsala wallahi? Me yasa ba za ka ba wa Adamu Zango shawara ta gari? Adamu Zango fa dan uwanmu ne. Adamu Zango namu ne. Me yasa ba za ka ba shi shawarar da ya kamata ba? Ban taba sanin Adamu E. Zango ya yi aure ba. Sai da na kalli wannan bidiyon naka Aminu J-Town. Aminu J-Town, ni abin da nake expecting zaka faɗa a wannan bidiyo shine zaka bashi shawara. Har yanzu shin har yanzu Adam E. Zango bai horu ba kenan? Adamu Zango har yanzu dai al'amarin family issue ɗinka har yanzu dole sai ya shigo social media kenan. Yanzu Adam E. Zango baya da za ka yi rayuwa ba tare da 'yan media ko kuma a'a duniya ta san wani abu naka na personal rayuwarka ba kenan. Wallahi na rantse da Allah, ni a tunanina na zaci Adamu Zango yanzu in ma zai ƙara aure ko da zai ƙara aure to ba za a taɓa ma sanin, kamera ma ba za ta ma zo gurin ba za ma a san wani abu nashi na sirri na family issue ba. Amma sai gashi an yi mar bidiyo yana wasu maganganu ma har da ma irin jefa maganganu irin habaici. Wallahi Adamu, ban ji daɗin wannan bidiyo ba. Na rantse da Allah, ni I thought kawai sai dai kawai a sama bayan ma an yi auren da ma wasu mai watanni a rika jin jita-jita, ai Adamu yayi aure, haba yayi aure a tun watanni kaza da suka wuce yayi aure. To alhamdulillah kaza, haka nake tunanin. Saboda Adam E. Zango ka ga rayuwa kuma ka ga yadda ka ma ga masu ƙaunarka da kuma maƙiyanka, kuma sannan kuma ka ji maganganu marasa daɗi
ka ji wulakanci a al'amarin sakin matarka da kai a baya. Wallahi na dauka wannan zai zama maka lesson. Wallahi jama'a, ina da magana da nake so da mai muhimmanci wanda ina tunanin sai mai hankali zai fahimci wannan bayani na. Wallahi tallahi kun ga wannan yawan aure da Adam A Zango yake yi, na rantse da Allah ni a guri na ni iya wannan aurace da yake yi shi yake nuna min cewa Adam A Zango mutum ne mai tsoron Allah. Saboda idan ba Adamu Zango mai tsoron Allah bane, wallahi da wani ne zai haƙura. Amma yana gudun ya je ya fada zinace. Duk wanda kuka ga yana yawan aure, wallahi gudun zina ne. In ma mace ce kuka ga tana yawan aure, tana fita ta yi zawarci, ta sake yin aure, ta yi ta fita. Yanzu kaman wannan yarinyar ce ai, Sadiya Haruna da ake ta cewa tana yawan aurete ban taba mata bidiyo ba, saboda ni a tunani na idan naga mutum yana yawan aure to gudun zina ne. So shi yasa, sannan kuma ina so ku sani wannan yawan aure da Adamu Zango yake yi, wallahi tallahi in dai ban san dai wasu rayuwarsa, wasu halayensa, wasu ɗabi'unsa ba, amma in dai yana yin sallah lokaci 5, yana yin duk wata ka'ida da addinin musulunci ya faɗa, to ina mai tabbatar muku da cewa Adam A Zango insha Allah dan aljanna ne. Saboda duk mutumin da zai guji zina ya rika yin aure, saki halal ne, saki ba haramun bane. Sannan ba mamaki duk wannan sakin da yake, wallahi kar ku sha mamaki, na rantse da Allah ba mamaki wallahi laifin ma ba daga shi bane. So komai zai iya faruwa. Mu duk wanda yake da aure ya san halin mata, duk wanda yake da aure yake ya aje mata a gidansa, wallahi ya san ɗabi'un mata. Kuma koma waye kai, na rantsa da Allah zaman hakuri kake yi. So da a gurguje Adam A Zango, ban ji daɗi media ta san wannan auren naka ba, na ɗauka ka horu wallahi. Sannan magana ta biyu, wannan yawan aure da kake yi ni na sani wallahi imani ne, saboda gudun zina ne yasa kake yin aurace. Allah ya samu dace.